الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن كفر فلا يحزنك كفره. إلينا مرجعهم فننبئهم بما عملوا. إن الله عليم بذات الصدور. نمدهم قليلا ثم نغدرهم إلى عذاب غليظ. ولئن سألتهم من خلق السماوات والأرض ليقولن الله قل الحمد لله. بل أكثرهم لا يعلمون. لله ما في السماوات والأرض إنه هو الغني الحميد. ولو أن ما في الأرض من شجرة لقلام والبحر يمده من بعده سبعة أبحر ما نفدت كلمات الله إن الله عزيز حكيم. ما خلقكم ولا بعثكم إلا كنفس واحدة إن الله سميع بصير. ألم تر أن الله يولج الليل في النهار ويولج النهار في الليل وسكر الشمس والقمر كل يجري إلى أجل مسمى وأن الله بما تأمرون كبير. ذلك بأن الله هو الحق وأن ما تدعون من دون باطل وأن الله هو العلي الكبير. صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. اللهم صل على محمد وسلم. أما بعد، السلام عليكم يا أهل القرآن. Jama'a da zasu ce min yau shine 25 ga watan da ta shamsiya shekara ta 2015. Ya zama daidai da 29 shi kuma ga watan ayyuka namu uku ga watan dan kidi na Maulidi hijira na 1436. Ya al'umman musulmai na duniya, ba garin dutsen ma kadadadin duniya ce ta hadu a nan na Najeriya har kasar waje. Yadda Ubangiji ya tara mu a nan, Allah kai mana tukunci da aljanna baki daya. Yadda Allah ya tara mu a nan, Allah ka ƙara mana yarda da kai da kusanta zuwa gare ka ya Allah. Allah ya ka tara mu a nan, duk muna da buƙatun duniya da ta lafiya ta nema, Allah kai mana shi. Ya jama'a, mun je an riga an ɗaura waɗannan awarraki da na baya da na gaba da wanda zai zo, duk Allah muna fata ka sa musu albarka. Bayan nan, kafin in ce komai, masu sauraro kun yi arziki, kun samu arziki da yawa, sai dai mu roƙi Allah da mu da ku ya ba ku ikon amfani da wannan arziki. Ku zo saurare ni da kaɗan,
biyar maka arzikin mutum ɗaya ko ku yarda na fata kuma ku yarda malamin da Allah ya bawa malam Zakariya ku saurara da kyau ku ji abin da zan faɗi duk malamin duniya ba na Allah ba bai yarda da cewa wannan karatu an fi shi ko akwai ƙari da za a masa duk malamin shaiɗani kullum shi dai buƙatar shi a gaba a dai saurare ni a nutsu malam Zakariya ya yi karo da malamai na cikin gida da na waje amma da yake wa Allah yake aikin da dai yake yi bai yi baya ba kuma ba bayan har ranar tashin kiyama lokacin da ya ji ni da dare da fulata ne muna wa'azi cewa yayi Allah shi gama ni da wa'annan malumma Allah sai ya amsa hakan kuma da muka yi har zuwa yanzu har zuwa aljanna muka zo da wani abu cewa da yadda Allah ya ce bai taɓa musu ba saboda an samu malamai da suka wuce akan wannan hanyar Qur'ani kafin shi da wasu masu nan da daddo waɗanda suke fassara Qur'anin ba a sauraron su jama'a ku saurare ni da kyau ban fara karatun ba lokacin da aka yi mai tatsi ne a Kano mada ya uru mai Qur'ani ne muko muna izala ba'a kuma izalar masu wajen izala a Najeriya mutum uku ne ko kaɗan izala ka yarda ko ba ka yarda malamai izala uku daga Sheikh Isma'il Idris Allah ya ji kanshi Sheikh Sidi At-Tahiru sai mai magana babu wani malamin izala kuma ba ruwa ba kuma za a yi su ba babu su kuma to a wannan lokaci dukkan muna izala har ma ana faɗan na kano aka ce ɗan izala ne muka shiga BBC muka ce ƙarya ne wannan mai tatsi ne ne ƙala ƙato ku saboda Allah da kyautarsa da rahamarsa da ganin damarsa da yardarsa ya ce inda kuka ce ɗin nan nan nake so ku je kuma ya kai mu da alheri sai muka gane wurin shi ne Annabi Muhammad ya biyo domin wani duk littafi da ka sani a duniya kam duk littafin da ke duniya a mazhabobi 24 ko a mazhabobi 100 kam in ka gansu daga Yahudawa ne ku dai saurara a hankali da Allah ku nutsu daga Yahudu ne amma waɗannan maluma da muke tare da su ba su sani ba amma Allah ya azurta wannan bawa Malam Zakariya da jagorar wannan abin lokacin da ya buɗe makarantar Larabci a Katsina ina da labari aka ce a ya koma littafi to jama'a duka yi haƙuri ya yi haƙuri har da masu faɗan ya yi haƙuri domin su masu faɗan an gaya musu duk wani abu da ba Qur'ani ba littafi ne a'a ka saura ai shi Qur'ani ne yace Qur'anan Arabiyyan hatta kira'an da kake yi idan ka kai da bambalar da kai shi ba zai saurare ka ba sai ka masa kira'a irin tashi kana ajewa ɗaya bayan ɗaya ranar wanka in ji maguzawa ko ne kuka sani ni mutumin kudu ne yawa tun da kai yi ba ma guje ne ba kan su Malam Ibrahim Arab babban malami ne a Najeriya shi ke jama gurbaki ya tarbiyyantar da yara sun magance Qur'ani sai aka kai su Libya yaran da suna karatu sai Laraba suka tambaye su a shirin antum taqul waka kuke yi ko karatu da suka ce Qur'ani suka ce kalla
don ba su yi murya irin tasu ba, ba su yi tajawidi irin tasu ba, kuma yaran su ne. Kana nufin za a dauko ayyana murya zai zo ya nuna mutumin katsina Hausa? Yana yi abada. Don haka muka ce a koyi larabci ilimin Allah ne. Yanzu malamin nan kafin ya gama sai da ya ce ilimi ne na Allah tekun ne kamar tekun ne guda bakwai. To ya ce kai ko na rijiyar ba baka ba. Kuma da muka ce a koyi larabcin nan ba za ta amfane mu ba ne kai za ta amfane ka. Yau kana jin turancin ka sauka Ingila baka da problem. In kana jin faransanci ka sauka Paris baka da problem. Idan kana jin yaren Ghana ka sauka Ghana baka da problem. Kai ka dawo Najeriya kamar da malamin yawo ya tafi kasan Kamaru kasan ina ne da je sai da komai ba sai kai sakon Allah. Har yau malamin yawo da kake gina ina ji yarbanci saboda kurku kudu ya zama. Ya duka wa sanar ka gaje shi da yarbanci yana ji ba yake ne. To kai da kake kana koyi larabci to amma ka iya yarbanci ka iya yaren Igbo kana ji akwai wani Igbo da zai lalace ma kafin shiga to tanzani to na tafi Makka na gama su ba da nasa ba Obasanjo ya hukunce shekara ɗaya aka ɗibo malaman Najeriya da 500 aka kai mu Makka sadaka saboda Allah mai addu'a da muka yi addu'a sai aka ce jirgi ba shi amma mun sani ba sai lamba suka ce mu shiga kawai na kai jakana gaba ni ne na farko zan shiga jirgi a shi lamba kwana uku ka sauwa ya kaji mun kanta ba inda za a je da su malam Shehu Rabi'u Daura da su malam wane ne na Zaria duk kowa da rawani kamar gindin Bespa abu cike gaba ana ta waji na kwanci sai wani balaga da kai malam Yusuf aka dogo sai da fallan takan ga kamar wannan da rubuta wa'azi sai mai ga malaman duniya ga suna wa'azi ya ce to ku yi bayani wa jama'a idan wannan ya dauka ya duba ya gama ya gama sai ba wannan sai sai wani sandauna ya je wurin sai mai turanci su shi ba ya ji sai na jan labarci na ana ce mana wuran ni kuma da tashi sanar da biyu inda akwati na yake sai ya ce ka rabu da tsinannun malaman nan na ce me ya faru ya zama mu shi da Allah ina zuwa sai tuna da zaman da larabi shi ya yi ya yi da karbi na haife shi sai ya ce takarda a hannuna ya ce a an ta tafi ulowa ta larabiya na ce min kwamda a yi yunat ta yi basan ya ce ba ta yi mafi yari sai ce ya ce ma za ta yi kratita da na duba takarda haka sai na mai gyara sai na ce abinda aka ce a gaya maku ba jirgi ba me ba jirgi su ma da su da suka zo da rawani kamar gindin basba suke wa'azi sai aka daina mata suka ce a shi dan tsigin din malami ne shine malami to shine fa aka zo nan shine aka zo nan don a koda a gada ma idan ka sauka Makka a baka takarda ma ismuka min aina ji'ita ai ismu ta'ir allazi kunta fihi ya sunan jirgin da kake ciki kan adadin fi ta'ira nawa ne adadin ku a cikin jirgi shi fa ake so ka rubuta shine ma dan bako ne ke rubutawa to ana so in an koya maka wannan kuma in ka zo fassara littafin Allah ka ƙara ganewa kamar da malai haya ce maka ilimi ne ai ganewar ilimi ne masana kakan ji mutunce maka Qur'ani ya ce wa aqimu salata duk Qur'ani kaga inda Allah ya kira sallah da mutira akwai shi babu to ya baka da alƙawarin bambancin wannan mutira da wannan ma'arifa ne indi ba na kira akwai dafa bidan ba duk mutira ce Yusuf dogo afani da ajin tudun ka bane Yusuf ba guje a'a wani ba Allahu saboda ka wannan makaranta nake muku magana da na katsina da na ko'ina inda babu kuma yi inda babu a yi
kalmar qur'ani ai kai ake so ka san qur'ani malaman dariqa da suka tashi ma izana gori sun ce duk wani da ke izana a duniyar Najeriya ko daga sama ya fado a karatu a wurin dariqa ne dukan dariqa su ne da karatun larabci amma qur'ani yana wurin su amma Allah ya hana su yarda da shi da dariqa ce ta ga mutum ya daure ta wani kafi ba kada ubansa ba ya ta yayi na yaro da qur'anin ma dan dariqa ta wata cancas amma babu aiki da shi to wannan shine zaka koyi larabci duk ka san littafin ka kai kuma yi aiki da littafin don ka samu wuraren tashi da kiyaye don haka muna godiya da wannan kyauta da Allah ya bamu na malamin garzobin shi to ya jama'a kuma almajirai malam ya yi wa'azi cewa ku yi sana'a ku taimaka wa malamanku kuma ba a ƙayyade ga abin da za ka ba malam ba amma ina so yanzu ka ɗauko ɗanka Sa'idu ka kawo wurin malam bani da haya malam bani adam ko malam zakariya ko malam asar ya haka ce qur'ani ramu da kada wani sai Allah ya tawala ta wani gode Allah ya saka da alheri me kace bibi me kace bibi dan ka da kai shi boko nawa ka biya kafin ya gama secondary dan ka da kai shi har ya kai jami'a nawa ka biya shi qur'ani da ai malam don Allah yake to kai ba ka yi don Allah don kakka ji wannan kace ba za ku taimaka wa malaman ku ba wanda ya kan duk duniya babu wani abu kamar alqur'ani babu shi da ba sa muka bar shi ba ai babu wani abu kamar alqur'ani kuma duk wanda ya dan kungiyoyi da sun gaba tsayan sun ga sun je sallah da wani ta su suke karatu ya karanta a shafa ya karanta da la'ilu an ya ce kuma dalilin da muke gaya muku waɗannan abubuwa ku yi karatu ai ba za ku ya ce rashin ursabit da kuma ya ce no condition is permanent in this world ba za ku ya ce rashin ursabitun illallah ba wani abu da yake tabbatacce sai Allah kullu nafsin za'iqatul maut to ashe kuma idan ka tafi kai malam ba baya ai banka ta lalace yanzu ba annabi malaman nan ko su suke kan nuna aikin annabi duk inda ake wa'azi ba da alqur'ani ba to bible ce wannan gurin bible ce bible ce bible ce bible ce inda wa'azi ba da alqur'ani ba to bible ne bible ya aji ko da alqur'ani ka je da malamu sai shi ya ka tashi ka je yin boka ya karantar da kai tauhidi ya nuna ma ka ji kaza ka dubi abin da Allah ya baka kafin in shiga nawa darasi yace duk musifan da ya taso akwai laya budaddiya yace da ka gama sai bari ka ce inna lillahi ka ce masa muna ka ne inna lillahi kace muna ka ne da kace da baki ka fada an da baki ne zai aiki ba a har zuciyar ka kayar da kai nashi ne shi kuma ya san kai ma din nashi ne kai ma ka san haka sai ce inna lillahi sai kace inna ilaihi rajiun sai ja ta ani kai ka dauko amma in ka fada da baki zuciyar ka bai yarda Allah bane to ba ta da amfani jama'a arziki fa aka kawo maku ba tsiya ba kuma kun samu arziki yanzu abin da ya rage da mu da ku duka mu shiga gonan Annabi Muhammad shine alqur'ani duk wanda ya yi aiki ba alqur'ani ba ya taho da hasara a rayuwar shi ya kuma bai da rabo duniya da lahira ku duba duk waɗannan ƴan izala da ƴan dariqa da ƴan shi'a da ɗan gargajiya suna sha'awar su zamo kamar mu rubbama ya waddu allazina rubbama ya waddu allazina kafaru law kanu muslimin izala tariqa shi'a kowa na so ya tsaya qur'anin nan
abin da ya dame shi almajiransa. Ai muna gani duk malamin da ke Kaduna ko ke ina ka ce masa ya taba ganin wani mai Qur'ani ya zo gidansa neman abinci ba ka wurin sa ai to mai Allah kamar da ba da zakar zamu ga maka su kuwa lalatattu ne duk wanda da Qur'ani nan lalacewa zai yi shi yasa Allah ce rubbama ya rabbi allazina kafaru wa ya kafaru maqiyul qur'ani da ka ma sa qarqar alan ka cewa maqiyul qur'ani ba kafiri bane kun yi daya Allah ce rubbama ya rabbi allazina kafaru yasa law kanu muslimin marhul muslimin allazina amanu bil qur'an waɗanda suka yi imani da alqur'ani kai ku ji mana abinda Qur'ani ya faɗa kafin mu tafi yace la anzalna hadha alqur'ana ala jabalin la ra'aytahu ka sha'muda saddan min kashiyati illah yace mi gaba wa tilka lamsalu nadribu halimati lahu yatafakkarun kaji abinda yace a littafin sa ka kawo wani littafi ko a shafa ko Buhari ko Muslimu ko Uban Dauda ko Dan Maja ko Dan Dan Mata Ibnu Sa'i da sauran tarkasar banza wanda ke da wannan kima Al-Qur'ani Allah ya buga misali yace lai an gana hadal Qur'an saboda taulin kan takirin nata dan adam yace lai an gana hadal Qur'an da za a samu lokaci in sanya wannan Al-Qur'ani akan dutse dan adam ya gani dutsen ta rike ba zai sa yi imani ba lai an gana hadal Qur'an ala jabalin mutasaddian har dutse ya zama mai tsagewa komin kashiyacin ladin tsoron Allah bai sa dan adam ya yarda to yanzu wannan arzikin sai Allah ya ma arzikin yarda da Al-Qur'ani a angonku ana kirkame saboda ka yarda da Al-Qur'ani cikin gidanku ko bakwai ubanka na ma kallon banza saboda kai karamin ka yarda da Al-Qur'ani shi ko wanda yarda da Al-Qur'ani in kana so ka juya shi to ka zaka bai dutsen Uhudu kada ka dutsen Uhudu kuma kaman da malam yace banda fada duk Najeriya ba wanda gwamnati ke kinjini banda mu idan kowace masifa aka ɗebo sace ai mai ta tsine ne shi ko mai ta tsine ya fi ubanka mai ta tsine ya fi uwarka me ne fi mai ta tsine a gare ka ya rike Qur'ani ko mai ta tsine bai daga makami ba sai da gwamnati suka nemi taba tare da shi sannan ya daga makami ba wanda musulmi ba ne ai da Qur'ani ne a irin wannan shari'a yanzu duk abin da malaya ya karanta maka nan ai bukata ake ta da Qur'ani kenan sai a turo yan sandan doki a dai ko bindiga to Allah ya ki wa ya tallahu illa an yutimma Allah ya ki sai wannan haske ya tabbata to muna so yanzu ku miƙe ku koyi turanci idan malai ya dauki almajiran sai tura ki ne yanzu to kai Bahaushe ne a dan mudiya ta Afrika Bahaushe ne kai ne gadara Hausa sai malai ya ce to kai dan gidan dan mudi ko shi da ana so ku je amma kalake ku musulunta da mutane ba turanci ba yaren Igbo na ga yadda za a yi to sai da bala zaka musu wahalar banza wahalar gobi to amma kana jin turanci to mu dauka ka je kasan Yarbawa waɗanda duk sun fi arewa iya larabci kasan Yarbawa kaf sun fi mu iya larabci ba mu da malaman larabci a nan sai dai fasar mai rabewa a wanke kowar ubanka iya abinda suka iya kenan amma larabawa suna can da za ka tura ka can ba turanci ba larabci kuma kana so ka musu bayanin Qur'ani kuma ka san ka zo bayanin Qur'ani a wurin wanda ke jin larabci ai shi ya same ka da mun da ka gama magana ce tarani tarifu na wata arabiya jalli a tarifu nakhawa wal balaga wa kulli shay hatta kharajta min sanawi aw min madrasati dasbur wa tatta tablur kana da haka ai ba bayani bace sai wani ka ba mun tafi da magara da ni da malama sai aka zo da wasu bakake sun fi malaya wa baki
su uku ko su biyu ne da suka zo sai aka ce ga wasu sun zo daga Najeriya inda Hassan Bashara kasar din babban sharri ba hadeje akwai kasar din sai aka ce sun zo daga Najeriya sun ce Qur'ani kai su kuma yana sun fito daga Sudan ne ko daga ina sun yi larabci da aka zo ma sai suka ce su ba sa jin Hausa sai na ce ba la kasar dama kai ne mai neman wannan abin kasar ni zamana nake yi suka buga larabci suka ga dai malama sun zo kure su sai eh ne Hausa to kasar ni ba hakuri gare ni ba da na zo sai ta don uwarka da larabci a shi ne kana jin Hausa an rama da kokarin kana nisa ka zargi uwarsa to kuma kana jin Hausa dama kaga turo su aka yi to kaga da sun same mu a tasiru na saboda haka magana da malam tasu ya faɗa don Allah don son Allah samari ku adda lokaci ku miƙe ku ji ku koyi larabcin nan idan ɗan ɗariƙa ya zo ku yanke mana shi mu ba sa zuwa wurin mu idan ɗan ƙizaga ya zo da gewarsa kamar busurin da ya ɓato daga ruga a gyara mana shi ba sai an ji so gare mu ba magana ya yi daɗi mata a koya musu larabci su iya ka dubi mace an ɗauke ta ta siyasa an kai ta Makka ba abinda za ta iya yi ba karatun Qur'ani sai ta rika talabijin nan ba abinda za su faɗa to an ba ku dama ku tawo ku koyi karatun larabci kuma ba malaman da za su koya ku sun ce sun gama karatun bane idan sun gama ku kama ku su ma sai su ƙara gaba ai ba ƙarawa za a yi ba a ƙara ilimin Allah ne ba saboda haka jama'a kar ku bi kamar waɗancan na shekaran jiya waɗanda ba su ƙaunan a ƙara Allah kuma ya taimake mu wa kazalika anzalnahu ayatin wa kazalika anzalnahu ayatin bayyinatin wa anna Allaha yahdi man yurid Allah yace hakan ne ganin damar mun saukar da shi alqur'ani da yake ce ayatin bayyinatin shi ne gobara in ya zo sai ya cire kayansa sai ku haɗe da Bala'inu da Buhari da Musulmu sai a ƙona su sun ƙone to kai ma da kai da su aka za a ƙona ka Qur'ani kuwa ayatin ne bayyinatu amma Allah da zai ce a wa Allah ya hadi man yurid Allah ya ce ina shiryar da yadda nake so in shiryar da shi ne yanzu fa ƙarfe nawa na dare muke nan in ban da Qur'ani ba abin da ya tsaye da mu yanzu da ɓarawo ne zai yi ne tare da yanar jama'a haka wadar siyasa amma kaga kayan Allah masoya Allah sun haɗu a nan duk wanda ke zo ya zo nan ya zo ne don neman aljanna saboda haka Qur'ani ayatu ne bayyinatu sai ce innal ladina amanu innal ladina amanu wal ladina hadu wasabina wan nasara wal majusa wal ladina ashraku innal laha yusilu bainahum yawmal qiyama nace innal laha ala kulli shay'in shahid duk kungiyoyin duniya an hada shi cikin wannan aya kungiya ɗaya ce gata Allah ce innal ladina amanu da an ce amanu kar ka dauko dan izala da an ce amanu kar ka dauko dan dariqa da an ce amanu kar ka dauko dan shi'a amanu ai allazina amanu billahi wa rasulihi wan nuril ladzi anzalna wai amanu waɗanda suka yi imani da Allah tilo suka yi imani da alqur'ani suka yi imani da annabi muhammadu suka yi imani da alqur'ani bayan nan ba wani magana sai Allah ya ce a ku kana tunawa akwai wallazina hadu yahudawa Allah ya ce ban tare da su wasabi ne ko kana tunawa da kabilan nan na sabiyawa Allah ya ce ban tare da su
wannan sarako kana tunawa da bature dan kasalle mai rudan hana sallah Allah ce ban tare da su wannan majusa ko kana nufi mai motan boka Allah ce ban da su wannan jana asara ko kana nufi ɗan kunje Allah ce a inna Allah yafsulu bainahu yawmal qiyama Allah ce da kai na zan yi alƙalanci akan su ranar tashin kiyama Allah ce bisa dukkan komai da ake ina gurin duk wannan gaddama da muke Allah na gurin yana kallo kuma ba abinda zai faru wanda shi bai sani ba amma yayi alkawari sai wannan addini ta yi rinjaye gajiyar da an ga wannan taro irin wannan sai a ce maulidi ne aka dawo sai muka fito da wannan taro ta kungiyar izala to yau ga taro kuma ta qur'ani kuma da Allah ke son mu kuma ke son qur'ani sai tafi sai ya kai mu can muka karanto kristanci Bin izala kiristanci ne. Dariƙa kiristanci ne. Kiristanci kiristanci ne. Akwai dalili a dukkan Yahudawa da suka kawo wannan. Don su raba kan musulmai a zama daban-daban. Amma Allah da ya zo sai ce wala tamutun wala tamutunna illa wa antum muslimun. Ni ko da ran Arabu na gani an ce wala tamutunna illa ahli sunna. Ashaba wala tamutunna illa wa antum ahli sunna sai da wala tamutunna illa wa antum wa antum wa antum kuma ne ne la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min az-zalimin Allah kuma yace sunansa assalamu in kace Allah ar-rahman ar-rahim al-malik al-quddus sai kace assalamu subhanallah shi kansa sunansa assalamu addini sai ce wa man yabtaji wa man yabtaji da'ira al-islam dinan falan yuqbala minhu wa huwa bil akhirati min al-khasirin kaji shi yace wa man yabtaji da'ira al-islam dinan wanda ya dauki kungiyarsa izada shi'a tariqa mazhaba malikiyya shafi'iyya hanbaliyya hatibiyya ya kira su addini Allah ta yi baran karba ba duk musulunci bane cewa mai wannan yaktaji dalilin islam wanda ya bi wani abu ba musulunci izala ba musulunci bane tariqa ba musulunci bane shi'a ba musulunci bane mazhaba malikiyya ba musulunci bane tijaniyya ba musulunci bane qadiriyya ba musulunci ba كل هؤلاء طريق بعض المضلين لا يأخذ به ويأمر به إلا قاتل متردد عن دينه ماذا يقول الناس الكافر أرمي مسلمين بعضين من أيكم ومن يبتدي غير الإسلام دينه فهو معروف لديك لا يمكن لمسلم آكل أن يعمل أو يتمسك بكتاب غير القرآن إلا كافر باسط متردد عن الإسلام ba zai rike mini ta yin ba alqur'ani ba alqur'ani kafi awalan yakfihim amma awalan yakfihim amma anzalna alayka alkitaba yutla alayhim inna fi zalika larahmatan wa dhikra liqaumin yu'minun yace awalan yakfi bai ishe su bai suka ce eh to dai shi ta zawo Buhari sa kawo musulmi a kawo risala a kawo qawaida kawar idi Allah ya tsine mata albarka a kawo lahalari wariya mata ta iya shege kamba Allah ya yi bai ishe su bane abinda muka saukar eh bai ishe su ba har da tambayar ta ina ko yi to da mai risala ubanka da mai izziya da mai kurdi da mai askari da su da sallah ya riga wani kana nufin mai gurugul marami ya riga sallah to bari a yi ta kare annabin kansa ma ya samu sallah annabin kansa ya samu sallah ne ya samu kaba an haife shi ya ga kaba a garin su kuma ba a yin bautar gunki a kaba sai dai sallah kuma abinda ake a kaba huna fa alillahi gaira mushriki na din wa'annan duka takardun daga yahudawa ne kuma Allah ya mana arziki mun tsinkare shi mun san su
ba su da wani amfani, wahala ne sai wahalan ne kai, dan tarani ne karanta ta sai da rani, da ranin ba sai mahaukaci. Allah yake alam tara anna Allah yajudu lahu man bis samawati wa man fil ardi wash-shamsu wal qamaru wan nujumu wal jibalu wash-shajaru wad dawab wa kaseerun min an-nas wa kaseerun alayhi al-azab wa man yuhil Allahu fama lahu min mukrim dalili inna Allah yaf'alu ma yasha. Ko ka bi Qur'ani, ko ka ki bin Qur'ani, Allah ya ga maka akwai bayi masu masa aiki. Yace ko ka duwa bane duk abin da ke cikin samai suna ma Allah sallah. Alam tara anna Allah yajudu lahu man fis samawati, duk halittun da ke cikin samai suna ma Allah sallah. Allah ya ce rabbul alamin, wanda ke cikin kasar ma suna yi. Yace sai ya ga da Allah ce wa shamsu rana ma na sallah. Ka san kuwa rana girmanta sai shi da ya san girmanta, da buɗe nasara da ya ce ta kai miliyan kaza, ta auna kaza, shi ma girdado ya yi. Wani kamaru wata ma tana ma Allah sallah, wani ju taurari na ma Allah sallah, wani jibal duwatsu na ma Allah sallah, wani shagaru itatuwa tafna wa Allah sallah, wani dawo dabbobi suna wa Allah sallah. Sallah ce wa kasirin minan nas, da yawa da mutane suna wa Allah sallah. Da Allah ce amma a mutanen fa wa kafirun hatta alaihi al-azab, yawan mutane ɗan mutane za su je wuta. Allah ce mafi yawa da to mai sallah yana da kawalibi, na sallah yana da halali, ai jaran sallah to mun ji jaran sallah na alƙata mala shi Allah alqur'ani ta masa laifi da istighfari yake neman gafara ba da dungure da duba. Allah ce to ai wanda Allah ya wulakantar da shi ya mai da shi kasa ya lalata shi ba mai mutunta shi, wanda duk bai tare da alqur'ani to wulakantacce ne shi. Kai ka ji su da kansu suka ce alqur'anu hujjatun laka aw alayk, alqur'an hujjatun laka aw alayk, suka ce qur'ani wata hujja ce musamman akan wanda take naka, ma'ana alqur'anu hujjatun laka, ai qur'ani da shine zaka daki kowa da shine kuma zaka yi aiki ka samu tsirawar Allah, dan ko take aiki da shi to ya zama bala'i akan ka. Su malamai suka faɗa ma haka ba, to ka taɓa jin an ce hadisi ko da suka ce ba sunna? Eh akwai, akwai sunna, akwai me sunna hanya, to kai ma sallan ta hanyar ka same shi ai da mahaifin. Ba wanda ya karanta kawai da ya iya sallah, tsohon kai gwada ma sallah. Idan tsohon naka na san makon mahaifiyarka ta koya ma sallah, wannan shi ne sunna. Wanda dukkan jina cewa sallah da kaulil ba'adi, sai bayan ka iya sallah ne za ka je wajen shi wannan shaitani ya bata ma sallah, ya rikita ma sallah da baki daya. Amma sunnar ita ce azumi da ka zo koya, a can ka koya, in ka fara yi ka kai sha biyu rana ka kada ya sa ce ka fara kokari. Wata ran ma sai ka ga al'asar mafiyar taka ta ce ƙara samar ka ce na dai iya wanda zan yi, sai ka ga sha ruwarka. A sai ka ga waɗannan sunna ayyukan su ne wanda aka tarbiyyantar tun farko, tun daga zamanin annabi sallallahu alaihi wasallam har ranar tashin kiyama. Dan kuma ka ce mai kawaidi da shine, to shi mai kawaidi kafin ya rubuta me yake yi, me yake yi? Allah zai ce haza Allah
wuce ne alladina kafaru qudda'at lahum siyabun min narin yusabbu min fawqi ru'usihim alhamim yusharu bihi ma fi budunihim wal julud wa lahum maqamu min hadid Allah sai ce to wannan kungiyoyi da muke ciki yau wannan izala wannan dariqa wanda ita gwamnati ta ta amincewa da su saboda sun san cewa waɗannan suna kusa da su domin wanda yake musulmi kamar da malamu ya faɗa mana bazum bari da wani mai taimako sai Allah ba inda ya sa gaba sa sai Allah saboda haka Allah shi ta yi da kungiyoyi guda biyu da suke jayayya wannan ya ce shi ne wannan ya ce ba shi ba ne Allah ya ce a'a nawa kungiyar ita ce gaba yace waɗanda suka kafirce alqur'ani Allah da batira yace na yanke musu riga na wuta Allah yace na yanke musu riga ta musamman shine kudin Allah mun siya da minna Allah yace mun musu wata yanke riga na wuta wanda za a zubo wuta sama da kansu za a zubo musu wuta ta ƙasa za a tarar kan da duk abin da ke cikin cikinsu da fatuwarsu Allah yace kai ina da maguduma da dokar su wallahi maqamun min hadi Allah ya ce duk wanda bai bi Qur'ani na ba Allah ya ce zan narka shi a wuta kuma akwai guduma na dukar sa kai da kaje sallah bai sa ba kai da kawai dubar da kaje sallah bai sa ba kai da dalali ba ka kai da sallah duk da kaje sallah bai sa ba kai da dubar marani ba bai sa ba kai da riyali salihi na ba a sai Qur'anin nan kadai shine abin sallah shine abin bauta da shine kuma dukkan tsari ke ciki da hukunce hukunce na cikin yanzu har kaza ba alqur'ani abinda baya alqur'ani musulmi ko dawo sa da shi abinda baya alqur'ani a abin ne ba dawo sa da shi idan kan da wani abu daban to wannan ba shi ka dubi yadda suke fada kan azabar kabari sai ka ce wani abu arziki azaba ba abinda ake da nazari da shi ka duba addu'ar Annabi Muhammad rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana me yace wajina azaban eh akwai azaba ko to Allah shi ma shi ba Qur'ani abinda ya tawar shi a azabar duniya da azabar lahira farkon azabar duniya ne Allah sai kuma talauci ko da ba kake da mutum ya shiga talauci ka dauka wata magana kuma magana ta kare ya tsara ni ai kuma ga yasi ya sanar da suka bai da mutane dabbobi sai lokaci ya sa ga rawa mutane 200 su shiga cikin motar sai kai 200 ba da basu to yanzu mutumin kirki ya shiga wannan layi duk tsarin da ba tsarin Allah ba mu'mini bai shiga ciki duk tsarin da tsarin kada ku halar da kanku yara ku tarku da karatu Qur'ani ku haddace alqur'ani ku koyi larabci ku zama musulmi lokaci na zuwa in lokacin sa ya zo gaskiya nan sai ta tabbata to in gaskiya nan ta tabbata za a nemi malamai ne kamar da malamai ya gaya maka malamai za a nemo su zo su yi aikin gaskiya ko ya kare cikin alqur'ani kullu shay'in dun alqur'ani fa huwa batil duk abin da ba alqur'ani bane ƙarya ce farna ne lalacewa ne kaskanci ne sai da bace kullama aradu an yakhruju minha min ghammin yu'idu biha ce musu me ko wabu azabar hariq Allah kaza Allah yace dan wuta in an sa shi a wuta za su so su fita daga ina daga wuta Allah yace ai sun niyyar fita su musa ta mai da su ciki magana da aka ce a cikin hadisin Buhari da Muslim da Abu Dawud da Baihaqi da sauran tarkace cewa za a kona ƴan wuta su kone yadda ya kamata Annabi sai bar aljanna ya je wuta ya fito da su idan ya fito da su to kowa zai zo da staff a goshin shi a rubuta jahannami ko gashi dai ba sa wari amma akwai jahannami to sai wani abu da dan uwar sa aljanna ce a Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wani ba ce mai gudu daga can ake sai wannan su haɗa kai su je wurin Allah zanga-zanga shi Allah mu da muna so a sha da muna jahannamiyin nan sai a koma da su ma wani hayati kar ka ji wani magana daga tuma in aje san kuma sai a share masu amma
cikin Qur'ani kai da Allah ya wayar da kai yace wannan Al-Qur'ani wa man ya'sillaha wa rasulahu wa man ya'sillaha wa rasulahu fa inna lahu nar jahannama khalidin fiha abada to kayan tsada ko ba ka jin larabci da an ce abadan Allah ya saba ma Allah saba ma Allah shine Qur'ani wa rasuluhu ya kafa ya saba manzo Allah shine Al-Qur'ani Allah ya ce ta ga annama tashi ce kuma zai da rahama ciki har abada Allah ne ce ba har abada ka ji ma Allah abin da ya gaya ma annabi kai masu Qur'ani ku gode wa Allah tambayar annabin yayi yace afa ma na haqa afa ma Afa anta tunkizu man fi nar kai sai isar je da mutum a wuta kai kuma annabi ka fi da shi afa man hatta alayhi kalimatul azabi afa anta tunkizu man fi nar kai ya ka fi da shi annabi ya ce a inni akadu in asaitu rabbi azaba yawmin azim inni akafu in asaitu rabbi jama'a ku san Allah ba yace in na saba ka sai ga wani nan ya zo daga Senegal yace in ka gan shi ma ko kai hannu da shi ko ma ya shafi kanka sai ka shiga aljanna kenan har abada yace wannan yin shi bane wa man yarani ومن يحبني ومن يراني في جنة الخلد بلا بهتان إذ أنني خليفة التجان موجودة من سيد الأدنان ومن شك في ذا وأرى وأسمع من حيث لم يرى الفتى ويسمع وقد نزلت في مدينة كنكن من كان على مقام كنكن كذبة wani baki ne fadan makera shi Ibrahim kaula ubansa makeri ne ubansa makeri ne da yake Misra ya koyi wannan yahudanci domin dariƙa yahudanci ne izala yahudanci ne shi'a yahudanci ne don a kaddar musulmi yau gashi musulmi sun rarraba da kaga masallaci masallaci yanda dariƙa ne da kaga masallaci masallaci ahlus sunna ne wasu ahlus sunna shine wanda ya aje gemu da magogi ya daga wandan sa kan zai kallake fata sai ce ta ahlus sunna ne wannan shi kuma Allah na ce ya yi lazina amanu udkhulu ya ayyuha allazina amanu udkhulu bi salmika sai ce me wala tatabihu qudwati shaytan sai ce me innahu zakum aduwwun mubin muna magana da almajiranmu ne da Al-Qur'ani ba da kai ba in kana da rabo ka zo ka ji mu kawai muke magana mu samu kanmu mu ga mun shiga cikin wannan rahama ta Allah amma muna muka habaici bane duk wanda ya hauna yayi aje don habaici ba duk wannan babbar da rabo duniya da lashira kawai shi da rabo duniya da lashira muna maganar musulunci ne duk yadda za a yi dai mu mutu musulmai duk yadda za a yi dai mu mutu karkashin ilimin Qur'ani da mu da masoyan mu da ƴaƴan mu da matan mu da masoyan mu duk inda suke a duniya ba wai a Najeriya ba duk inda suke a duniya Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu billahi wa rasulihi wan nuril ladzi anzalna ya ce wa ba ku da fi salamu ku shiga cikin musulunci kada ku shiga kafin haguna waje ko dama ku shiga ka baki daya
da Allah ya ce wa la tattabi'u khutuwatu shaytan to menene khutuwatu shaytan kaza qur'ani wanda ce to ai shi khutuwatu ya da Allah ce a akwai khutuwatu shaytan qur'ani ya kira yace innal ladina farraqu innal ladina farraqu dinahum wa kanu shiyan lan taminhum bi shay'in innama amruhum ila Allah thumma yunabbi'uhum bima kanu yaf'alun ai khutuwatu shaytan shine wannan kungiyoyi mu dauko daga tijamiya ko kadiriya duk wanda ke shi'a in kai ba shi'a kake ba yana kallon ka kai ba musulmi bane duk wanda ke tijaniya yana kallon ka in baka yi sai ce baka zikiri akwai zikiri da yake qur'ani inna nahnu nazzalna zikr wa inna lahu aka rasul qur'ani shi ne zikiri wa da kitabi ne Allah ya ce in ka tashi tun sha bin dare har gari ya waye kana karatu zaka samu aljanna jama'a wa da kitabi ne ya ce wa min al-layli fada hada bihi nadila dalla ya ce ase an yabasa ka rabbuka maqaman mahmuda ya ayyuha al-muzammil qul la ilaha illa qalila ya ce kuma innal ladina yatluna kitaballah وَأَقَامُوا الصَّلَاةَ وَأَنفَقُوا مِمَّا رَزَقْنَاهُمْ سِرًّا وَعَلَانِيَةً يَرْجُونَ تِجَارَةً لَّن تَبُورَ كَوَنَ مِنْ تَبُورَ مَا شِيْنَا يَا جِمَارَ يَا جِمَارَ الْوَحَاشِ هَلْ لَكَ كِتَابُ الَّذِي يُسَاوِي هَذَا الْكِتَابُ لا يوجد القرآن كافي للمؤمنين القرآن كافي للمسلمين الله يسمع النبي ومن الليل إن دري فتهجر به كواهل ذكرات القرآن كيبني بسنين دعيته إن كان ذكرات القرآن يبدأ الله يكسو سيكايبني يسمع نافلة لك كان معنى النافلة كان نجريك الله يسمع النبي ase ayyab asaka rabbuka kusa Allah zai tada kai maqaman wata matsayi mahmudan abin yabo ko a nan duniya ka tsaya da qur'ani sai ka tashi a matsayi abin yabo ba sai an jira kira ba kaman dai ka mutan ce an jira a to wani ba sai kira a kana da Allah da wanda zai maka kira ai shi zai yi a nan shi zai yi a can Allah zai tada kai ai Allah zai mai da kai matsayin mahmudan abin yabo sannan Allah ya ce ya ayyul muzammil ya wanda ke shiga bar goya kwanta bai da abin yi qulil laila yanzu tashi da daddare ka samu aiki ka dawo aikin nan buga aiki karatun qur'ani kana son wazifa eh to kafin ka kwanta kai hizu biyar na'am gobe ma kai hizu biyar wazifa ta samu shine aiki kuma ku nitsu muku wani misali ban so ku yi dariya ban so ku yi kabbara ku ji wannan misali mai kyau idan shehin dariqa ya baka wurdi idan shehin ahlus sunna ya baka wurdi duk wani mai baka wurdi in ya baka zai ce kama annabi salati ba zai ce salatul fatiha ba zai ce kai istighfari zai ce kai haylala in ka ga yin addu'an ba za ka yi kamar yadda suke yi a masallaci ba za ka yi kai kake jin kanka kana ya Allahu ne ko ya rahamanu ya bak ko ya salamu cikin kwanciyar hankali matarka ma tana bacci ba za ta tashi ba kana wuri duk hankali kwance da ta tashi ta wuce ana lazumi ne Allah ya amsa to wancan haukan da ake a masallaci wuri dine hajjira ne ka ga tsoho ya shege ne kawai ya shege ne ai ba da kuma Allah bane shashanci ce Allah da yazo Qur'ani
Ubangiji zai yi ma nuni da addu'a da sallah cewa la tajhar bi salatika wa la tukhafid biha wa mutabi man zalika sabila. Kai ka ji sallar Allah, ka ji ai sallah addu'a ne, addu'a sallah ne. Shi yasa an kafa sallah, an ka kama guya sai Allah to kaga inda Najeriya zama tana da mutane da ce Allah. Tun da larabci da kake koya ne baka yi a baka bana, to sai ka kai goshin ka kasa. In ka kai kasa da ce Allah ga Najeriya tana so ta lalace saboda wasu azzalumai. Allah ka tsare mu da abkawa cikin yaki, Allah ka tsare mu kan bar gidajen mu, Allah ka zaunar da mu lafiya, Allah duk yadda guguwar ta taso Allah ka iso da ita gare mu. Sai ka faɗa da Hausa Allah na ji. To wace irin wancan ihun zaka yi? Haibacin shasanci kuma ba la ilaha illallah wake faɗi ba. Su ma da ka ce su ahadin sunna zai ce to biye laifinmu. Wanda tambaya da ahlus sunna da tabbas, mecece laifinmu? Muna haɗa sahu mai kyau, muna gyara masallaci, muna yin komai. Eh, akwai qala rasulullahi, qala rasulullahi, ka ɗauki wani littafi ka haɗa da alqur'ani kai kafiri ne. Duk duniya babu wani littafi sai alqur'ani, ko mai alqur'ani bai san shirka, shi ne Allah. Allah bai buƙatar shirka, Allah bai buƙatar shirka. Annabi ya faɗa, Allah ya faɗa, Adam an gama. Allah ya faɗa, Annabi kuma ya faɗa, Adam zai yi wani. Kuma a kisan nan duk na duniya Turawa suka shirya mana don mu rarraba. Malinka maka ko kai da kai yadda yadda Turawa suka mai da Niger, France, Najeriya fa, English, haka aka yi Malikiya, aka yi Shafi'iyya, aka yi Hanbaliya, aka yi Tariqa, aka yi Izala. Tabi nake kada ne yadda suka yi wannan rabe-rabe, haka suka yi a cikin addini. Duk waɗannan littafai Turawa ne suka yi fa. 81 ina makaranta a Gombe, da Yahuda ke karanta da tarihin Annabi. Kai ka san za ka diga suya ba Yahuda ni ko da ma na fito daga ƙauyen mu Taraba, ba san ya Yahuda ba, sai mu zo mu tsaya mu kanshi, muna yan aji daya, sunan mu yan mataji ta ba iya larabci, muna tsaye sai mun zo. Amma shi ya za ka yi fa, an kada shi ina son shayi da taba. Wata bai hudu ke nan ya shigi a aji hudu ke kwera bai hudu ne, wai yana karanta da tarihin Annabi. Tarihin Annabi ayi na hannu na kusa alaika a hasana, na hannu na kusa alaika a hasana ka sasi bi ma auhai na ilaika hadal Qur'an, in kunta min qablihi la min al-ghafilin. Qur'an manya kaji tani yace na hada na kusu alayka a hasana da kasasi, ashe a hasana da kasas Qur'an. In Qur'ani ya bada labari ya tabbata, in Qur'ani bai fada ba ƙarya ce baka. Allah ce yayin labarin Annabi Yusuf, Annabi kafin nan kai baka san komai akai ba, ka dube daga fara tun farkon suratul Yusuf har zuwa ƙarshe labarin Yusuf kawai ake yi. In ban da Qur'ani ne zaka ga wannan labarin. Amma ba da labari ai an samu addu'atul nasi hina, ai wata rana ana tafiya wani bawan Allah ya dauka, kuma mutum ya yi sare ka. Saboda haka ya ɗan uwa musulmi, ba mu da tsari sai tsarin Allah, ba mu da wanda za mu zumunci da su sai ɗan uwanmu alƙur'aniyu na zumunci ta gaskiya ta zama lafiya. Wa'ancan kuma muna zumunci da su ne don mu yi ƙoƙarin kawo su hanyar Allah. Kar ka zalunce shi, kar ka masa ƙarya, kar ka yaudare shi, kar ya baka amana ka ci. Da ka ci amana kai ɗan mai ƙur'ani musulmi sai ce to ka ji ƙur'ani kenan, kaga ka jawo shi wala ta subbul lazina da unan la ta subbul laha, kaga ya gaji Allah kai kaza. In ka san ba za ka miƙe ba, to ka tafi ka shiga musulunci a miƙe, ka yarda da Allah. Lokaci ya ƙare,
hanya ai ka zo kaga kawo kanka shi ya kawo ka ai ka riga ka iso kuma ya riga ya kafa hujja don ba wanda hujja ke kansa sai mu da shi mu muka ya nuna mana Qur'ani muka gane kwanan nan mun gamu da wani arziki kuma dama muna tare da arzikin shi yasa dazun nan malam ya haya da malam Alhassan da malam baba na malam yau ka hasken da muka samu ina gaba cikin yarawa sai ya ce masa nemo min duniyar dan adam na tawari ka kawo musu littattafai sai ya ce mun to sai na bada 2000 fa nace gashi da yaje tebe duniya sai zo da wasu maluma sai suka zo suna karo mu kawai magana akan Qur'ani zalla sai muka samu maluma guda biyu amma dan shi ne oga ba abinda suke bayani ce bayani shi alqur'ani duk kasar laraba yanzu sun rida da wannan malamin a wani gari misra inda take qur'ani wannan malami sai ya gagara saboda alqur'ani da naji to kaga ya zama labarin ce sai na yi magana kafin mu ce to in baka ji fa za a yi sai na kira na rubga na ce zo ka ji yaji wani ma zo na ga da shi yace da Allah ka shige ka bani wuri da Allah ka bani ji abin da nake ji duk abin da muke faɗa na alqur'ani malamin nan ya faɗa ya tabbatar da shi duk abin da muke fasara na alqur'ani bai rage ba bai ƙare ba kai ka ce garin mu daya wuri ke muka fito da muna magana na ce ma'ana ramba wannan malami kamar sai yaron ya mike sana'a yace ah to alqur'ani dai ne saboda kai an kuma akwai larabci hannaba bakon malam labari nace ka zo muna da bakon malami ko mai zurfin ilimi wani ayar ma nan tafi malamin sai ce lokacin shi bai yi gare ku ba dan jarida suka tambaye shi sai ce a'a sai mun samu wani halka darasi daban in muku bayani a'a dai ake dauka a fitar da abubuwa daban-daban amma wallahi bai kawo hadisi an tambaye shi rakoyin sallah ya kawo an tambaye shi meye ya kawo yace ba zan fita Qur'ani ba to ya baka jin larabci zaka gane alqur'ani dan da nake ni ya kawo ya debo yace a ran mazo ka ji yace Allah da ya taimake mu nace kware jin shi sai muka ji dadi muka kare mu tsuwa kan mu tsuwar mu muka wa'azin marigayi malaki sa suna ji Allah ji kansu ustaz ba gudu ba za ta fara Allah ya gafarta masa Allah sa an huta maza an tafi masu imani bisa Qur'ani da Qur'ani da zamu shigo suna ji ana ruwa kamar ma ba ruwan a cikin sa yaje ya dawo Allah shi biya lada Allah ka biya lada ka wanda za mu tuna karanta da tawaba insha Allah ba da sai ce kana nazari ne ba na ci uban ka kafirin banza kafirin yofi sai ce mai dakiyo inna allaha yadkhulu alladhina amanu wa amilu salihati jannatin tajri min tahtiha al-anhar yuhallawna fiha min asawira min zahab wa lu'lu'an wa libasuhum fiha harir Allah mallan sauraron ka ji kasan neman gidan sama kace a dutsen ma ga shari'a ya gagare ka anan dutsen ma kana so da Allah da surutu na ai shiru da Allah kana hada da ku da mu yawa ya gagare ka wani mutumin garin su a ramma mutumin garin mu da amma na da shi garin su a ramma
ya zo Abuja sai ga ana sai da takalmi sai wani ya ce masa kaga wannan takalmi kafa biyu haka yace 100,000 ne yace kai 100,000 yace eh ana ga sai wata mata kai ta kwas kwas ta ce a bata guda hudu sai ta bada 400,000 kaga ya ga mai ayyul aini da yake kawai su can da san a taraba aka ci abin shi shi ai da ta abin mamaki Abuja ta kalbi kama bai dubu da suka sai ya ka ci abin zai da kafin kariya to kaga ma a duniya baka taba taka takalmin 100,000 ba wancan labarin muke so baka dawo nan yanzu mutum ya gama ka da takalmin 100,000 kana neman takin 10,000 mata su me za ka yi ayin dai ni ne zan ce Allah saka da alheri ban kudin domin ka taka ka jiwa matar ka ce takalmin nan 100,000 ce kana da lafiya kuwa ashe ma a duniya samun abin akwai wahala kana jin wasu bayi fata ta zafi junubu ta ta zafi junubu anil mazaji yaduna rabbahum khafan wa tama'an wa mimma razaqnahum bikun to yanzu su wa'annan Allah ya ce ta ta zafi kai dan haf ta ta zafa junubu su ta bar shimfiɗa su sirisance shi sai Allah ya ba amin ma ba ji su da kwanciya su mika ya da buna rabbahu su da yabo ta mai ubangiji su halin suna bautar khaitan suna tsoron sa wa dama al suna kuma kadai samu rahmar sa ba in sun samu dukiya wa bin ma razaqana hu yunfiquna fi sabilillah da ba kai kana da laku daidai in ka kwanta sai bakwai yayi a ce tashi Allah ya da mu to shine Allah ya ce ah inna Allah haqiqa Allah yana shigar da masu imani waɗanda suka yi aikin na ƙwarai me zai shigar da su Allah ce jannatin gidajen aljanna gidajen aljannan ma da Allah ya zo yace zan yi ma bayani tajrimin tatiyar lalhar wanda ƙorama ke gudana a ciki wa ali da zai ce ah yuhallawna ana mufqawa fiha a ciki min asawira na mundaye min zahabin na gold wani uku an da lu'li'i kai Allah ce wani ba su hun fi ha harini rigunan su na alharini na bayar ba bayar na 150 bayar na 200 kana da bayar din naira 2,000 ɗaya ne to jama'a bari in muku wani karatu cikin wannan karatun ba karatu na bane amma sai na yi duk inda koyon larancin ka duk inda ka ga min a duniya kisra yake yi kana da minan lahi subhanallazi asra bi abdihi lailan min almasjid ila almasjid to da aka gama sai aka ce min asawira Allah ka kula eh a ba ka canza fasara sai ce min asawira sai ma fa'idawul din fasaha to sai ka je makaranta shi malamin ya gada maka dalili sai ka je makaranta ka je makaranta Qur'ani kullahu da min Allah ila Allah ala Allah nan kuma da yake sai ce min Allah akwai da yake sai ce min asawira kana mai da wasalin kasa aron sai ce kada ta ce don ka tabbata sai ce har karatun take kaman kaje makaranta nan za su gaya maka dalili za su ce ai akwai inna hadhihi ummatukum ummatan wahidatan wa ana rabbukum fa'budun Allah ya ce wannan addini namu addini ɗaya ce tan musulunci ɗaya ne tan tun daga Adam ko tun daga Nuhu duk wanda ka dauko zuwa Annabi Muhammadu musulunci kwara ɗaya ne addinin musulunci littafi ɗaya ka zace littattafan addini to kristoci ne kristoci kamar Buhari kamar Musulmi kamar Tirmidhi kamar Ibn Dawud kristoci ne addinin musulunci
musulunci littafi ɗaya ne shine alqur'an na hazi ummatukum ummatan wahida Allah sa wa ana rabbukum ni ne Allah ku ta'budu ni kadai zaku bauta ma iyyaka na'budu Allah karama lafiya wa iyyaka fattaqu wa iyyaka fa'budu Allah ce ni ne ubangijin ku ni kadai ana na wannan daga gado wanda mata huwa na hun bainahum kullun ilaina raji'u Allah ce ana da su kai jalabari tsakanin su نحن جماعة الشيعة ورثنا شيعة هذا من أهل النبي صلى الله عليه وسلم لأن فاطمة بنت رسول الله صلى الله عليه وسلم هي التي ولدت أبناها اثنين حسن وحسين وهما جدها حفدة من حفدة الرسول صلى الله عليه وسلم على جائكا قال to ai jikokin annabi ne to sai ni Hassan da sai ni ai jikokin annabi wallahi mun yadda to sai ni eh mun yadda ni na tabbata ne sai da ni Hassan da sai ni jikokin annabi sai ni baka da wayo ce wala ya amurukum wala ya amurukum an tattaqidu al-malaikata wan nabiyina arbaba ya amuru ni sheda ne jikokin sa to kaci abin da yace kada ka zan umurce ku ai ba zan umurce ku ba ba kuma zan umurce ku ba wala amrukum an tattakizul malaikata wan nabiyina arbaba ay amrukum bil kufri ba'da zarantum muslimun kada ka zan umurce ku ku riki annabawa ku riki malaiku ku riki annabawa masu ba ku umurni su ce ku yi ku bari ba daga gare ni ba Baba yanzu antum muslimun bayan kun ne ka yi haka abin da zan yi ba to ya kan jiji ka kuma wannan da sanu ai mun gode ba ji muna damuwa ne da kaso mu da kaso mu Allah ta Allah mun ce cikin tarihi cikin wallahi sai wani zai sabo sai ce akarbaka Allah wannan ji da nan ka wasu to da kai nan ne kai kafin goben ba ku yi fara ake yi to shi ne to da kaso mu din mai kai ka rike son ka ka rike cin mu Allah ya so mu duk wanda Allah ya so shi ya tsira ai in Allah ko yake ka kadami ka duba Allah ce jika ai hasan da so ni jikan ai jikan annabi ne shehu tijaniwa buzu ne ba shi ma jikan annabi ne abdul kadir ma jikan annabi ne to kaji dangare wala yamurukum an tattakhizu al malaikata wan nabiyina arbaban Allah ya ku riki malaiku da annabawa su ba ku gudu Allah ya yamurukum bil kubr ni ne zan je mu ce ku kafice ba da za antum musulmuna ba kuna musulmai Allah ya to kada kace wani zai ce to yace wa kan min malakin bis samawa wa kan min malakin bis samawati la dukun shafa'atu shay'a illa min ba'di an yazama Allahu liman yasha'u wa yarda malaika ma bai ceto mai ceto kara dai ne Allah shine in kace inna lillahi sai dauke ka ina yayi na gani ban yi karatun komai na tafi da tsohuwar limami ne sai aka ce ai ɗan ƙwansa Fulani sun mutu aka ce mun duba daga zama ba sai muka fita ni kuma na ɗauka don na dushi a sai an yi hadari ne a rabi ya taho ruddan ya kashe uwa ya kashe uban ya ɗau jariri ya kai waje ka ga masu ƙafar da za su gudu ga uba da uwa jariri fa wai tsiri wa da shi muna zuwa ne ranar da fara sanar a rato a shi wani abin tsiyani na bala'i na gara ne kamar rijiya zuwa ƙasar ca ina daidai da tsohon suna ta filatansu su ta hawa ina jin su ina bi na leka ka ce Allah ke
aka ji aka wanke dawa aka yi sallah aka zuwa mai tsaba da dauka ka ta gaba kusa sunnuka da kobo farare na dauka ka san tun na yau na dauka kudi alaji ka tsoma la ka ji ali ashe masifa ba mai tsirar da kai cikin nan da can sai Allah sai Allah ya gama magana ya ce wa man ya amal wa man ya amal min as-salihati wa huwa mu'min fala tafana li sa'i sace mu wa inna lahu katibu Allah aka idan matanka ta tashi tana ta karatun Qur'ani kana bacci idan ka sai hajji a sa'a sai yana da Allah ya karba naka ba Nada ce gaskiya ne kai da wannan cinta Allah sai ya ce ah wanda ya aiki masu kyau halin sa na miji ko mace wa mu'minin yana mai yarda da bin talaqu furana lisai Allah ya ce ba za mu kankara aikin sa ba duk wanda ya zo nan don Allah yana da lada wanda ya zo da wata manufa da manufarsa zai koma Allah ce kaji adalci da Allah yace wa inna lahu katibuna mure ba su rubutawa Allah ce wa inna mure lahu da mai aikin nan katibuna mure ba rubuta da Allah ya rubuta ta cikin masu Qur'ani katita dukkan ku ta kila ba ku fi koyarwa ba da kun zo kuna da wanda ce ga su cin kabar su mai ta tsumi ne sai kun zo su ga ta ba ga ne a gida ya aiki ya gobari to ai fara ka ba wasa kagan su nan ba su yadda da annabi ba kan da ya ce ko wannan zulubi kai ya iso kai ka wuta to wanda ya dauki qur'ani bai yadda da annabi to da zai yadda da zai yadda saboda Allah wanda da ya amince da qur'ani to da zai yadda kai da wahabe da miji zalla wahabeci ne tariqa kiristanci ne Shi'a kiristanci ne addinin musulunci kwara guda ne layin jat isnai ba a samun guda biyu musulunci kwara ɗaya ne kai samari ku rike kada ku kauce ku tsaya kan alqur'ani ku yadda da alqur'ani a zage ku da alqur'ani a ci mutuncin ku da alqur'ani duk abin da aka muku wallahi sai ka samu ladan a wurin Allah wannan abin da ya baka kamar da kazin wani malami da gaske ko malami da sanko malami ya wuce wa ka ayyin min nabi qutil qatala ko qutil ashe annabawa da yawa aka kashe ko ko annabawa da yawa suka yaki akan ne akan alqur'ani don babban malami malami Allah ya ce mana qur'ani ne shine at-taura shine injila shine sunu ibrahim wa ya zo da shi kaga mun kawo banda rashin kunya banda gadara ka gane ka nuna kai gadara ba ko ba Allah zai kada kai ka yi don Allah kawai ka tafi kuma ka nemi kuɗi ai yanzu Allah ya nuna maka ya ce wala tansa nasiba wala tansa nasibaka min ad-dunya nan kadai Allah sai a duniyar ma kana da rabo shi yasa ce ka bi addu'a ka ce rabbana atina fid dunya hasana Allah a duniya kudi kudi Allah kar ka ga kana wani ce yake ya san ka mai ne ne kudi kudi da kudi zaka samu mace mai kyau zaka sayi gida mai kyau zaka sayi moto mai kyau da kudi ne zaka an ce ya ka san zan tashi lafiya ce kare kwa da rabba ba shi ta kai lafiya katta nawa za a daka ashe kuɗi ne saboda haka kuwa ku nemi kuɗi don kun samu inda za ku yi amfani da kuɗi cikin addininku yanzu kun je wani bawan Allah mai katako aka ce ko Muhammadu mai Qur'ani mai katako Muhammadu mai Qur'ani sunan mu da yayi a ni duk wanda ya abin arziki sunan mu da shi wata nan muna da ana cikin malam ilmi ya zo kawai da ana muna da talauci ya kawo sai ba da kudi mai kai zai da shi sai ana mace malam na ganin kamar wannan ba adali na sai ta ni din ne ni din ba adali ne kai da kai da fulani din ba talauci ya kawo ka samu kudin ka zo ka ba wannan da adali ne wa da adali ne ba ba da ka ta ko eh
suna na baba Muhammad din ne. Allah shi ma albarka. Wannan shi ma da ya bada bulan din wannan aiki Allah shi masa albarka. Kuma da mu da ku Allah shi ba mu abin da zamu yi. Domin ba da sadaka, ba da abin da ya kai sadaka. Malam ka ya ba zuke ga ka ce ku aikata alheri. Ka zo ka sayi gida a layi ba a gaida da kai. Duk ba ku shaida sai maka rufi, duk talauci ke kawo ka. Zai shige ka ce a alaiku ba gaisuwa. Lafiya lafiya. Da duk duk wannan a sai mana abu. Da abu dan kwansa ka na shi zai zauna kai ce wannan mutum fa da ake zage shi ba haka yake ba. Ba haka yake ba. Ko da yake dai su ana ce musu masu shan jini amma ba haka yake ba. Ba zai da hadin komai ba. Sai na gama cin shinkafa ce ko shinkafa ne da kaci ko ka da dubu uku je ba. Nawa da safe sai da bi da rama matiyaci ka kuma idan Allah ku nemi kudi ku sadaka don Allah ku yi ado in za ka shige angon matiyanka a ganka da lafiyarka kana ka tashi ko ka kallo nema ba ga musulunci sai a kara sai na cewa da lado da uwan lado uwa daya ta ce wallahi ba ruwa na da shi to yanzu mai tsine zaki a wata ce ne shi ya mun da shi ai kai ne da tsine ba qur'ani ba kudi kada da tsine ba tsaki wa haramu ala qashati wa ba za su dawo wurin ba Allah ya ce ba wannan birni Allah ya ce in kashe kuma abin bai dawo wurin ba ce a ba wannan duk birnin da muka kashe da duk wanda muka kashe a ruwa ko tudu a ya mutu a ruwa a ya mutu a daji zakoki sun cinye a ba a gan shi ba ya mutu a daji a wuta ta cinye Allah ya ce sai na ta da su Allah ya ce sai mun ta da su ku san Allah ku yarda da Allah da duk wanda yake magana ka daina shirka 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 idan qur'ani ya ce shay'an ko wakiya ta gifta ta yadda zai taimake ka kai kafiri ne shi yasa muka ce ka je makarantar nan shi al'ummar nan me dalilin da aka marwa sabi biyu ni da ban ga baka balle ka ce mallam ya faɗa ne ka je makarantar su goya maka shay'an لكل شيء كجي ka tambaye su in sun je su dara dawar za su maka bayani ko ba ba ne ka zo ba sai an biye da kai daki daki maran ga ka wana na je da 80 na ji zarba 79 na ji zuwa ina ta wani da zaka sai ka ce ya kai ko sai na je da 80 da na je 18 na sai kada da rufa da mala Ibrahim Allah sa ya huta Allah sa ya huta ina wajin izala na zakar sabbin da na zaje da duk zan zaga na dawo gida mala da nan dogo kan mala Yusuf sai ya ce ina so ya gani ashe arziki na ne sai wannan ya yi dan rafi sunan sa kai ukarin sai ya ce mu zai kai ka rushe ashe malami ne rikeke ya sa shirt da necktie da ya zane kwanla kwanci a dogon riga ta kama ta bugu da maraji sai ce jiya na ji ta yi wa'azi ka ce salatin fati ta fi alƙur'ani sau 6,000 na ce kwarai sai na buɗe wurin na karanta masa ashe ɓanna na ke yi sai ya ji a ashe malami ne da ya tafi da wancan rafi'u sai ce ai wannan ba malami ba mai jahili ne rafi'u da rage makaranta sai ce ai malamin nan na ce ya malamin nan da ya koma ya ce a ɗin gane mace me yayi ya ce kai da ne baka san mahaifa nace kai ne wurin shi ina zuwa ina samun shi nace ko baka koya mun sai ya shiru nace a ya ce mun ban iya ba ni ne mace ya ce za ce zaki ji ba sai ce bai kona da yaro na daya kafin ta yi na daya na gama na dawo na biyu na gama sai na gane nace a sai ni jahilin ne a wurin malamin nan duk
abin da na samu na karatun zuwa kashi 8 a nahwu kashi 7 na shi kuma saurayi ne shi ya fara bayani Ibrahim kaida da malaminsa suka karatu suna shan giya suna shagarin su a misra da malaminsu yace kai da kake maganar dariƙa mu makiyanta ne ba abin da ya shafe mu kuma gidan yan dariƙa ne ke to ana nan sai wannan bararan suka zo aka buɗe makaranta kaga da suka sun san Qur'ani duk da sauran su abu da yayi suna zuwa ana koya musu dawanci saboda Qur'ani shikenan sai suka miƙe saboda haka ko mahabbata Qur'ani kuna da maganin karatu duk wanda ya haddace Qur'ani yana da maganin karatun larabci kana shiga ka haddace kallon larabcin an gama dama ai ka ga mai wahala mun ne wajen wajen za a sha wahala amma ka san Qur'ani an ka zo larabci tafiya ne kawai ko boko ne mun da karatun larabci ya ji Qur'ani da ya ji zai wuce ka shi da yake da goyon baya daga Allah kai kuma da ka zo da rasuwa san hannasu kala kato kala kato domin illan tarin duniya in ba Qur'ani ba da kala kato ne da ma ka yi shakkar haka kai kafiri ne kala kato in dai ba Qur'ani ba saboda ku shiga abin da ake na ban shafi ta wani yadda babu wani ma da cin Qur'ani da zai ce inna lillahi ko kafi ya zai ce inna lillahi to me ne zai ga maka dalili duk wanda ka san Qur'ani ba zai ce maka kana lillahi kana lillahi to shi ba ga kowa maka wani abin ba wani ba a ce Allahu ismu kaza wa ne ne sai dai ka zo makaranta ne in kai na ake ne dogo da ka zuwa saboda neman ci fara shekarun ka kai kamar na da mala yau a maka da daddare yara su kuma su je su da safi idan yawon ka ya wuce kai ce zo zama da zama nan sa'a ba ta kai zama da Allah an ba mu jaraba an ce mu fidda sunan nake Allah fidda mala da su mala da su ne tare ma da mai ya kai musu na hawo dizo na bara kana jin ya tara su wani bi kadilu yace mala ya kamata a sanar da mutanen nan wannan abu na sai ya fi sunna wannan sai rubuto alaihu albasa kuma da Hausa saboda haka don Allah don san Allah muna so ku yi mazani ku riga su yadda kuka riga su imani ku fi su ilimi yadda kuka riga su yarda da Allah ku fi su wallahi ba muna neman wani abu gare ku bane muna buƙatar ku fi su ilimi ku fi su bayani ku zo kuna larabcin suna kallo ba yadda za su yi akwai wani baban mu a Kaduna Allah ji kanshi sai aka zo da bibin na larabci sai aka rada ba mutane da ban gaba da kowa da yake ki bibin bibin larabci sai da hadisin annabi ne su ne su gumbi sai ya duba yace Allah ya tawalla ku kaga nan ba an ce Markus yace eh Markus yace na ba ta bilalahi to ba zai ta larabci ba bibin ne larabci aka rubuta ina da ita aiki na larabci ne mai jafiya bibin shi wannan da ya gani ni a gaba na malamin ke cewa ai abu kaza da kai kana abu kaza ne da ya je su da shi zo da su yana raba mana ni mai kamun daya bibin ne sai da wani ga bibin na ce bani shi malamin da aka bashi ya ga an rubuta alkitabul muqaddas littafi mai tsarki sai ce kaga abu kaza da Allah masa albarka ya zama da kitabul muqaddas kuma bibin ne ya sani ko mai fata wa a ciki samari samari ku zagi ku nema to bari mu kuma da Yusuf kafin shi ya karatu gashi nan zai da shi da bari zai ne zo ka tsina karatun koyon larabci ku ka san shi ba to ya fada muku dalilin zuwan shi ya fada muku to bari ku ji mun zo samu da zai da mala a san muna wa'azi sai muka kira wani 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 ne malam Salisu malam wani ne sunan shi a ba shi malam Isa sai na ce ka mun babin ridda a cikin lawali sai kawo da ka yana ta zuba ruhuwa
ana mana kaza da nace kai kaza kai kakkaji kuma wurin ba wurin ruhuwa bane wurin fataha ce kuma yana fata ruhuwa kai mara yusu da ka fita sai ka samu wani abokinka sunansa dan mai damma dan kuzala da kuma shi kuma yusu kuma qur'ani ne to kafin nan sai na dauko wani sunan kungiyoyi da na taba karanta a katsina sai na karanta da ma da yusu ya samu ne sai ce ya kaji malamin mu sai ce wanne sai ce malamin sai ce jahilin banza jahilin wahiba yace ga malami nan wannan abu sai man malam Yusuf mu wannan bakin ciki domin malam Isiya shine malamin su Isiya kuma shi ya kawo malam Yusuf gare mu shine babban malamin su yace baka iya kai wannan nan sai malam Yusuf ya zo ka tana ce to yanzu ka zama malami tunda in an faɗa za ka gani ba mu da kai dan boko a ce mutun ya gaba boko da girama bai san breaker glamma 1 and 2 and 3 and something ba ya ba ta ce masa sai ka tsaya na flex a kai haka ba na rabce ja'a rajulun min as-suq ka ce ja'a rajulun min as-suq ka ce ra'aytu rajulun subhana rabbika subhana rabbika duk subhana qur'ani kisra ba ta samu ba ta subhana rabbika سبحان الله سبحان ربك رب العزة تو اتشنا سنهو زاس جارا مكة نعم كزمو لسان مستقيم غير معوج تو منا سو كفيم كتن كمو مفيكا انا قاعدة تحتاج من ازاس an ce wasu ɗan ƙananan mutane ne za su zo ƙarshen zamani in ma sun ji sanyi a kunnensa sai dunkul a cikin kunnensa amma ɗaya ai mutanen Georgia ne ya duniya ta haɗe da Georgia ai ƙabila ne ya juju wa ma juju ai ƙabila ne kamar ɗan wansu a rama a kukuruku ai ku ƙabila ne na faɗa Allah ce wa hum kullu hadabin yansuluna zaka gansu a kowane tudu suna gudu dubiye da jirgin sama ke sharewa da gudu dubi jirgin kasa take sharewa da gudu dubiye da muka shigo mota take sharewa da gudu Allah ce in ka ga mutane na aguje aguje mutum ba shedan da ka ta buka sai muje muje Allah ce in ka ga haka ya iso wa kan tarabal wa'd la wa idha hi ishaqi kuma abukun na fi gabladin min hada balukun na zalimi Allah ce in dai ka ga mutane da sani wannan na so yace wannan yace to lokaci yayi shi wa akara da wa'dul haq alkalamun man na gaskiya tayi wani da ta fara ka ta hin da shi da ko sai da ko Allah ce in kaga haka tayi tayi yayi sharaba kuma in tayi za a ga idan wasu a waje sai ce bai zage shi sai sai ce absarul lazina kafaru idan ma wanda Allah wanda idanuwar su bai duba alqur'ani ba wazo idan ma ko ma ko inda kake kallon Allah kullun ka samu haske yadda kake kallon qur'ani ka samu haske ka dubo daga gari ya waye sai dai sai jarida kace wa PDP a shi wani abar PDP yau kosi Mr. Orete is come oh god shi ke mai kwanta mabiyaci kana ba shi qur'ani bai barin kawai la ilaha illallah muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallam kuma da an muta sai shi Allah samu ga annabi to zaka gan shi to me yake ka me za ka bai zo ma an ka gan shi bayan ka kin shi ka kin littafin da ya shi daga Allah gari na wayewa ba kai komi ba baka san qur'ani ba baka to sai ka san abu aisha ne zaka muhimmin tashi to baka san qur'ani ba
yi shi ke nan an ce wannan addu'a shi ke nan eh shi ke nan sai wuta saboda ka yi ɗan uwa musulmi mu ƙara farkawa mu ƙara mutunta karamu mu ƙara karatun littafin nan ilimin Allah ba a gamawa kuma idan yaranmu suka yi nan da maza da mata a koya musu ku duba yanzu duk ƙasar Larabawa masallacin da ka gani za ka ga da maza da mata ne mace sai ta gama rayuwarta kar ba ta sallar juma'a khamsu salawatu ma ba ta yi ka ga matan malami ba ba in an ce ta kai fatiha ba za ta iya ba sai da nubin banza sai da nubin banza ku kula juma'a duk kawai da kuke ku kula juma'a ku ware wa mata inda za ta rika sallar juma'a ku yi sallar juma'a in an ce ina kuka samu ku ci alƙur'ani ya yi ba zina amanu iza nudiya min salati min yawmil jumu'ah ba ku da wani hakimi cewa zai hana ka juma'a addinin ka ne ku bude juma'a ku yi masallatayyar juma'a lokaci ya ƙare ba ku bude juma'a ku karantar da matan ku da ƴaƴan ku ai gwamnati ta ce kowa na da rayi addinin sa ko kana nufin na da lasu ne ne din abin da lasu daga Allah na karba ka zo ka hana ni na ga gidan wani na ce ina son kanshi mu ga su aka ce ai kana mai fito ka ce na ce a ka ce masa wani jama'ar din ne yazo ne jama'ar ne malam yabo jama'ar ne malam Alhassan brigadier jama'ar malam Yusuf Kana to me jana me fa sanar jana da turanci an yi haɗa komai da komai to kai ma ka zama jana balle mu mu da mutum Allah aiki kai ya kan gwamnati na gura ko ko me gaba ki da duniya gaba ki da idan muka ce an ce sa muka ce ku koyi turanci ku iya mutum da bamu iya ba ko ku iya mana eh ba ku iya yaran ku su iya daga disartin musulmi duka saddan mana sakatarsa sa sai bature zai sa kuta irin Ahmadu ya tore kafir ce mana shi tunda Allah ya mu da iya tabin kai ba ku to Ahmadu ya iya ta tare ban kafir tore mana shi eh ba ta ji ka hirje mana to kuma ba zai ta ban naka ya zo in kafirin kafiri kafiri kafirin kafirin ya zo ka kafirce shi ba yana zuwa ya yi tuwe sai ka ce Ahmadu ga naka ku duka amma shi ke nan yanzu na ke nan ba ci gaba in an zo kowane abu sai ce a to an koyo ba da maimu babu wani mai daraja a duniya kamar alqur'ani babu wasu mutane masu kima kamar alqur'ani babu waɗanda ke da hujja kamar alqur'ani kai ba ma wayayye sai mai alqur'ani yanzu malam Hassan ke ta nuna muku fa wani ya cire takalmi ya hau kan dutse ya ci mushe ya dawo a bushe ne ka san wanda ya kai ko da ka cire takalmin nan ka ce imaninka ka tafi sama na yi hira da janar mai yaƙi na ce ranka ne bindiga na da magani ya ce ya kai janar da yaƙi bindiga na ne su zai yaƙi Allah ya yarda ba mai Allah ya yarda ba ka gane sai ce ya kwanta ba ya ce da an har yi ya kwanta amma in ya tsaya ya ce amma in ya tsaya maganin ba zai yi sai na ce ba mai Allah sai na ce to ranka ne akwai maganin bindiga ya tabbatacce sai ce a idan dai har ta kuke to ta rantsa za ta dauke ka ta kuke ko idan ta kuke wai wannan kuma ke tsaya da karatu ka fita shi mana ka fita shi da ka gane yace idan ta kuke din nan ta rantsa to abin da zai hana ta fita ba yin shi ba dole ba na sai ta saboda ka yi al'umma
wa'azin da duk da wanda muka yi kafin ma da Allah yanzu da bayan Allah suka yi kafin mu da mu bayan Allah irin su da wanda malam ya yi da wanda muka yi muna kiran ku ne fa fi ru'ilallahi ku gudu ku yi tsira mu koma wurin Allah ga baki daya abinda muke so da ku ranar kiyama a ce duk taron nan da wanda bai zo da halin da wani magana tsaye za a mota zuwa ya malaiku su a kusurwar ku nahnu awliya'ukum fi hayatid dunya sai ai mu ne maskaliyoyi nahnu awliya'ukum ne ce da ta nahnu awliya'ukum bil hayatid dunya wa bil akhirah wa lakum biha ma tashtahi lanfus wa tafadhul ayun wa antum biha khalidun kuma ya babba a ce ka kaga wani yayi canje kare mariye nan malaika ce muje yayi nan ina dan abubuwan ta ina sai ya mara tijani wanda sai ina ibrahim tauna wanda sai ina hasan da husaini wanda sai ina tana tsira wala khaufun alayhi wala hum yahzan abisa saboda haka mu koma mai istighfar mai haidaka mai yawaita haidaka mai yawaita istighfar mai yawaita karatun qur'ani mu yaki shaytan shine ka aje karfe uku zaka tashi sai kayi bacci lokacin ka aje zaka tashi karfe biyu lokacin sai kayi bacci daidai da ina wayewa sai ka duke sai ce alhamdulillah ya kan binci sa saboda haka a yawaita karatun qur'ani a kuma yi tsoron Allah a ji tsoron Allah اتقوا الله ولقد وصينا الذين من قبلكم وإياكم متى ده أن اتقوا الله أن اتقوا الله ده كان ليه في بقى duk kallon ku kowa ne fi naka laifin ya fi girma naji ana da ta wallan hadda ku ko mai shan giya ne ga da kan mai shan giya malami ya zo gidan giya ya ce a karama kallah kubaji kalma daya ya samu tsohon matsayaci don ya fada da shafar da duk abinda Allah bai so a nisance shi Allah ya samu zama lafiya karfe hudu yayi na gargadin abinda zan yi ina son in sanar da ku akwai saukan karatu da aka saba yi a riga sai makarantar malam Ibrahim ita ma ta hafizul qur'an kamar wannan makarantar amma za a yi karatu ran asabar da daddare kamar wannan malam ya wuce ya jagoranci karatun da safe ko malam lasan shi zai ba yara takardun certificate a riga sai an samu ga wanda ke da hali ya tafi duk inda baka da hali to ka hutar wa kanka la yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha kada ka matsa makanka kada kuma ka roƙe ni ka takura masa roƙi Allah kamar da malam ya uya fada Allah shi buɗa maka don ka roƙi Allah Allah zai baka fattahu inna Allahu rizqa amma sai ce wa abuduhu washkuru ba sai sai ne wato ne tunta saboda haka ya yan uwa abinda muka fada annan babu sauri mun fada abinda Allah ke so Allah kuma ka fi kowa sanin haka yadda muka taru ana Allah ka gafarta mana Allah ka mai da mu gidajen mu lafiya Allah ka ƙara mana lafiya da zama lafiya Allah ka ƙara mutunta mu duniya da lafiya Allah ka haɗa fuskokin mu da alheri don albarkan Qur'ani duk mai niyyar ya cuce mu ko ya warga za mu Allah ka shiga tsakanin mu da shi Allah ka ƙara mana falalar duniya da ta lafiya kai mana albarka kama matan mu albarka kama yayan mu albarka kama almajiran mu albarka da sa mu gama lafiya ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير يا رب.